yadda ake hada irin bidiyoyin nan na biki wanda zaka gani idan za a yi aure ana invitation letter da su, wanda zaka ga hannu yana rubutu sannan kuma ana rubuta irin inviting na aure. Da yawa daga cikin mutane wannan tsarin yana burge su, amma kasantuwar mutane suna son su kuma su iya ba, yanzu ya kai matakin da kuɗi ake yin su kuma kuɗin ma da tsada. Da haka shi yasa yau na zo na nuna muku wani application a waya da zai muku irin wayannan bidiyoyin cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Da haka ba ta bata lokaci ba, mu je mu da fari link din wannan application din zan ajiye muku shi a comment na farko idan YouTube kuke kallon mu, idan kuma a Facebook ne ku duba saman bidiyon za ku ga link ɗinsa, ko kuma shi ma a comment na farko. Da haka za ku danna shi, za ku je za ku yi downloading wannan. Bayan kun yi downloading wannan application din ba tare da bata lokaci ba, mu je nuna muku yadda ake amfani da shi dalla-dalla cikin sauki ba tare da shan. Bayan kun yi downloading application din ku kun bude wannan wajen, shi zai kawo muku. Bayan ya bude za ku gan shi a haka, to ba ku da matsala. Idan kuma budewa ta biyu ce za ku ga alamar plus, sai ku danna ta. To anan zai kawo muku abubuwa biyu. Na ɗaya shine sunan project din, misali wani aiki za ka yi, bikin wani, bikin abokinka, misali ni zan zo in rubuta AA. Na biyu zai kawo muku size, idan ka danna za ku gansu da yawa, YouTube, Instagram, TikTok, waye duk wanda kake so zaka zaba. To amma wanda aka fi amfani da shi, wanda za ku ga ana dora shi a story da waye, shine wannan na farkon 1080 YouTube. To kawai mutum zai danna shi haka, bayan nan zaka danna create movie. Mun danna create movie zai kawo mana waje har step 4. A layin sama zai kawo mana wani aro ma alamar danna gefe haka, wannan aron in ka danna shi za ka koma baya gun sake sabon project. Na biyu zai kawo ma sunan project ɗinka, in ba ku manta ba na danna AA. Na uku zai kawo ma gun da za ka yi saving, gashi nan a sama, wannan alamar da kuka gani a saman nan gata nan kamar yadda kuke gani, to wannan ita mutum saving zai. Wannan mai alamar play ɗin kuma za ka na dannawa ka ga wani kalar bidiyo kake koya rubutun ka yake. Na ƙarshe kuma shine wanda za ku ga alamar kamar kyamara ɗin nan, shine za ka na iya share ɗin bidiyon ka zuwa WhatsApp, Facebook da sauransu dai inda kake so. A nan tsakiya kuma gun farin nan shine background, gun da mutum zai na rubuta duk abin da yake so da tsare-tsaren da yake so. A nan layin ƙasa kuma ga wasu abubuwa nan guda 5. Na ɗaya shine sticker. Amfanin sticker shine idan ka danna zai baka dama ka ɗora hoto, kamar yadda suke wa'inda suke yin na aure za ku ga suna ɗora hoton amarya wani sa'in, ko hoton ango ko waye. To duk hoton da kake so in ka zo ka danna add image din nan, kai tsaye zai baka damar ka ɗora shi. Sannan idan kuma wani kala animation din kake so wanda yake ma, misali yanzu kana bidiyo akan jirgi ko mota ko wani bayani, zaka yi nan gefe zaka na ta ganin animation kala-kala, hatta hotuna na ƙasashe da tutocinsu duk zaka na gani. To sai ka zaɓi wanda ya ma. Misali idan ba wai dole sai ka ɗora hoton mutum ba, misali kana neman hoton love ko hoton makaranta ko hoton ɗalibi ko hoton namiji ko hoton mace, haka dai kawai duk wanda zaka ɗora za ka gansa ana. To don haka za mu iya cewa abu na farko waje ne na ɗora hoto, ko na cikin wayarka ko kuma nasu. Na biyu gun text, gun da zaka na rubutu. Misali yanzu duk na zo na rubuta misali assalamu alaikum kamar yadda kuke gani, gashi nan ina dannawa za ku ga gata nan ta hau. Da haka a nan ƙasa bayan kayi rubutu yana da zaɓuɓɓuka da yawa. A farko za ku ga wani gun a ƙarama da babba, idan ka danna shi a nan za ka canja kalar rubutun da kake so. Duk kalar rubutun da ka canja kun gani zai hau. Duk wanda ka canja kawai duk wanda kake so gashi nan za su kawo ma shi, sai kalar wanda ka zaɓa ko kalar wanda ya burge ka zai, kun gani. To da haka abu na biyu a nan zai kawo maka kalar rubutu, misali yanzu ja ne, fari ne, waye kamar yadda kuke gani, kun gani. A nan kuma zai kawo ma gun da za ka zaɓi irin rubutu, tsakiyar gefe, nan kuma gun tsawon rubutu da waye, nan kuma kamar yadda kuke gani gun ƙara rubutu girma da rage masa misali. A nan ƙasa kuma za ku gun goge rubutu ko kwafi ɗin rubutu ko kwatin ɗin rubutu. Wannan alamar mai kamar ɗan aron na ƙasa kuma idan ka danna shi gun animation ne, in kana so rubutun ka yana motsi ko yana wani abu, to duk lokacin da kai play za ku ga kun ga rubutun nan yana motsawa baka da matsala. To amma mu yanzu za mu ce ba ma son animation, don haka za mu ce default animation. Daga nan in ka gama tsara rubutunka za ka danna alamar good. A nan gaba shine background. Amfanin background, idan masu yin na aure sun tashi za ku ga suna dan sa design mai kyau wanda za ku ga ya burge ku, to kuma za ku iya sa shi. Hanyar da ake sa shi hanya ce mai sauki. A wayar ku idan kuka tashi za ku zo Google za ku rubuta Royal Wedding Card background, ko kuma dai ku rubuta duk kala abin da ya burge ku, da haka zai kawo muku background kala-kala na yin bidiyon aure da waye, gashi nan sai wanda kuka zaba. Misali yanzu idan na danna wannan za ku ga ya kawo min shi, ga wasu a ƙasan sa nan zai ta kawo min kala-kala wanda ba rubutu a cikinsu da sauransu, ni kuma zan zaɓi wanda ya min. Misali idan wannan ya burge ni kawai zan danna haka, daga nan zan yi downloading ɗinsa. To yanzu bayan mun yi downloading, idan na dawo kan wayata za ku gani misali yanzu da zan zo wannan na ukun BG, zai tambaye ni ya nake so in yi. Idan select color ne, to in ina so in canja background din kala kawai zan zo in ce ina so background din ne ya canja kala, kun ga ya canja kala. Amma idan kuma hoto nake so in sa kawai zan zo nan select image, daga nan zan zaɓi wannan hoto ne mun. Misali yanzu in na ce wannan hoton zai bani wannan kalar girma, kawai zan ce misali dukansa, zan danna OK. Kun ga yanzu background din ya koma wannan. Yanzu rubutun nan zan ce a'a gara me da shi kalar fari dan ana ganin sa misali. Yanzu kun gani, sannan zan iya rage mar girma dan ya tsaya a tsakiya ko wani abu makamancin haka, ya danganta daidai da abin da nake so in yi rubutun.
daga nan zan seta. Sai abu na hudu shine alamar hannu. In kuka danna za ku ga hannaye nan kala kala. Na farko za ku ga alamar zagaye a cikinsa, to yana da cewa ba hannu. Misali na biyu kuma shine za ku ga alamar ja, ma'ana shine hannun da muka zaba. Duk hoton da kuka ga an ɗora alamar ja shine hannun da ka zaba. In na zo na danna alamar play kun ga hannu yana rubutawa. Amma yanzu da zan zo in ce na zaɓi na ɗaya, in na danna za ku ga hannu baya rubutawa. To na ɗaya shine wanda in baka son hannu ya fito. Na biyu kuma misali in kana son hannu ya fito. Kun gani yanzu in na zo na tsara za ku ga gashi nan hannu yana rubutawa normal. To don haka anan mutum zai zaɓi kalar rubutun da zai yi. Nan kuma a ƙarshe shine music, mutum zai sa waƙar da yake so. A nan ƙasa kuma za ku ga alamar background nan misali, da haka mutum zai zaɓi duk kalar background ɗin da yake so. Za ku ga idan na aure ne misali fuskar farko a rubuta sunan ango da amarya, sai shafin ya kauce na biyu ya zo a rubuta irin kwanan aure da waye da kwanan wata da waye da waye. To anan za ku zo ku yi su. Misali yanzu a nan ƙasa in na ga dama zan zo in danna plus, kun ga wani fejin ya ƙaru, kun ga 1 2 in na ƙara dannawa kun ga 3. To ko 100 nake so ko 10 ne za su yi ta ƙaruwa, kowanne zan rubuta abin da nake so. Sannan kuma a hankali shi zai na slide da kansa, in ya gama da wannan ya dawo wannan. To misali yanzu in kuma na yi feji amma ba na son sa zan goge shi, kawai zan zo in danna kansa. Madanne 3 za su fito a gefensa, kawai zan danna su. Na ɗaya za su bani zaɓi ko in canja wa shafin audio, ma'ana in samar audiyon kansa, ko in yi copy ɗinsa, ko in yi wani abu nasa, ko in canja mar background. Misali yanzu zan iya cewa select background image. Misali sai in ce na ɗau wannan image ɗin, sai in zo in ƙara mar girma kamar haka yadda kuke gani misali. Kun gani kamar haka yanzu misali in na ƙara mar za ku ga kun ga na 3 ya bambanta da na 2. Kun gani? To kowanne feji zan iya mar abin da na ga dama. In kuma gogewa zan zo in danna misali in ce na biyun nan bari in goge shi, sai in zo ƙarshe in danna delete, ina danna OK. Kun ga ya gogu. To a haka zan tsara abubuwan da nake so, yanda nake son su da yanda nake so su kasance. Daga ƙarshe kawai wannan shine, da haka duk kalar bidiyon da kuke so ku yi in kun gama kawai ga alamar save nan anan, in kun danna zai ce muku save as project da sauransu kaza kaza. In kun ga dama za ku danna yes, ko kuma nan wajen kawai in kuka danna za ku yi exporting ɗinsa, ku rubuta mar da sunan da kuke so da sauran abubuwa, ku yi share ɗinsa yanda kuke so. To wannan shine a takaice nake cewa assalamu alaikum.